sauya bar safi dau musulunci ya fi. Kulli a farkon karni yanayi mai kyau na sauyawa, za a bar zalunci rike Allah shi ne dacewa. Yin kisa kuma aibi ne za ya sa mutum ya yi zaucewa, sai mu koma ga Allah za ya yaye duk wani kunci kaji. Shekara 100 ta zago gamu a farkon ƙarni, wani ya rasa amfani ga wani ya rasa ummi. Ke, ina mahaifinku yayi? Ban gan shi ba, ya fita. Kamar ya baki san inda yayi ba, kina cikin gidan kina zaune ni ina ciki ina aiki sannan har ya fito baki san inda yayi ba? Ban ga fitan shi bane, shi yasa. Amma ai yana gani dan sai mun wannan dukan ko? Kamar yadda ya kasa hana daukar mataki na hana dansa duka na, haka ni ma zan masa abun da bai zata ba, mutukar da cikin gidan ne ya same ni. Bai kamata kina aibata mana iyaye a gaban mu muna ji ba kowane ɗa ne zai jura hakan ba. Abin da yasa kenan hannu ga miki wannan danyen hukuncin. Ki lalla malama rufe mun baki. Ai din tsutsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Wallahi mutukar babanki ba zai sake ni ba. Yanzu ya fara ganin abubuwa a cikin gidan nan. Allah ya shirya. Allah ya shirya wa. Musulmi nake ne. Musulmi nake ne. Au, na yi tunanin ai da ni yake. Da na miki dan banzan duka na koya miki hankali. Lalata. Karni ya lissafin manazarta ne. Mama, lamarin nan fa ƙara girma yake. Yau da bakinki kike cewa Maryam ta shiga duniya. Ina da yaƙini duk inda Maryam ta je, insha Allah ba za ta faɗa mummunan hannu ba. Mama, Maryam fa ta kai girman da za ta iya faɗa a kowace halaka. Ba abin da zai faru da ita. Amma ni mama, wai wannan wadda irin al'ada ce? Kai yaro ne. Lissafin ka bai kawo ba, ballantana a karanta maka wannan rubutun. Abin da nake so da kai ka kwantar da hankalinka. Kuka damu. Ina ji a jikina, nan ba da daɗewa ba ni da Maryam za mu dawo daidai kamar yadda muke a baya. Amma mama, ya kamata a sanar mana da cewar wannan wadda irin al'ada ce. Kai, ya isa ka. Ba zan gaya maka ba. Me kake nema ka jawo mana? Tun da na ce kai shugaba bakin ka, kai shugaba bakin ka mana. Sai ka ɗauko mana kanka dai ba mu sai hula. Amma mama, Yaya. Ina jin ki. Yaya dan Allah wani kalar rayuwa ka zaba ma kanka? Ka duba ka gani kwana nawa ina neman ka, baba kwanan shi nawa ina neman ka, babu inda ba mu ga a garin nan ba, mun kasa samun ka, dan Allah ina ka shi. Amma a gaban ki kore na gaban matansa. Haba. Kai dai ka san baba ba zai maka haka. Wallahi a saran shi ba, saboda me babu wanda ya kai shi sanka. Yayi haka ne dan ka gyaru. Amma ina kai baka gane ba, wallahi babu yayi nadama. Yanzu haka neman ka yake ruwa ijalo, shi yasa ni neman ka. Ina ga jiya da shekarun jiya wallahi da kyar kullun ina hanya. Bai kamata ba yaya. Dan Allah dan Annabi ka watsar da komai ka dawo gida, baba yana neman ka. Na miki alkawari amma ba yanzu ba. Dan Allah yanzu ina kake da zama yaya? A gidan abokina nake zama. Yaya. Dan Allah ka min alkawarin zaka dawo? Na miki alkawarin da. Ka dai yi min alkawari ko? Alkawari. Shikenan ni dai yanzu ina zuba ido ya zan wuce, amma dan Allah dan Annabi kar ka manta kuma kar ka watsar da wannan magana. Shikenan. Yayi kyau, nagode. Nagode an wata. Wai ke lafiya? Ina so na faɗa miki cewa na bar gidan Hashim. Kin bar gidan Hashim kuma? Ba kya gudun shirin sai biki? Ko kaɗan bana tunanin wannan. Saboda na gama sanin duk wani sirri na Hashim. Abin da ya fi bani tsoro a koda yaushe shine ban san iya adadin mutanen da na zalunta ba. Dan da a ce na sani, da zan iya bin kowanne duk inda yake ma in bashi haƙuri.
Aikin da na yi wa Hashim na ƙarshe shine abin da ya fi damuna. Da na ba wata yarinya guba. Wanda a yanzu haka tunanin da nake yi shine wannan yarinyar ta mutu. Gaskiya akwai matsala. Gaskiya na tausaya miki. Kuma lamarin ki abin dubawa ne. Abin da ya kamata yanzu mu shiga cikin Allah yadda ba za a rasa mafita ba. Abin da ka shuka shi ne za ka girba ba wai ne ba, ka biye wa duk son zuciyar ka shiga ba aune ba. Kar ki koma! Na ce ki zo nan! To bari ki ji in gaya miki. Ina sane da cewar Sani ya goge layi kuma ya haukace. Duk inda kika shiga a duniya babu inda za ki shiga da za ki guje min inda ba zan iya zuwa in je in same ki ba. Saboda haka, ko kina so, ko ba kya so, sai na aure ki kuma ke ta wace. Ko ba ki ji ni ba? Kana mushrikin zaka ce zaka aure ni? Ni kike kira mushriki? Ni kike kira mushriki? Bari ki ji in gaya. Kai! Ke me yake yi da wannan abun? Ya ki tsaya a gaban shi wani surutu yake miki. Kai! Karamin takadiri, karamin ɗan tamilo. Ni ne da ya je da kai ba ita ba. Ka zo ka samu ƴar mutane ka sa ta a gaba sai surutu kake mata. Kai za ta aura a haka? Dala ki shige gida. Ina jin duk abin da kake cewa yi. Dan ku ci ku bamu. Karamin tsagera. To bari ka ji in gaya ma ni babanka ne. In jiwa? Ni ubanka ne. Haka dai ka ce. Ubanka ne ni. A gajanci ba? Ni ubanka ne. Mu rasa wanda za mu ba wa mata sai kai? Ka kalle ka fa. A haka za ka zo ka ce za ka auri wannan yarinyar? Kai ka isa. Wannan tafi ƙarfin ka wallahi. Kai maka isa ka ce kai ubana ba. Ni ubanka ne. In jiwa? Babanka ne ni. Kai da Allah. To ka tambaye ta ki gaya masa waye ni. Kuma ka shigo hurumi na. Hurumin ka ne. Dan haka ba za ka tsira ba. Me zai faru ba? Dan haka ba za ka tsira ba. Dan haka ba za ka tsira ba. In jiwa? In ji ni. Duk wannan abin da kake ganin ciwo malam. Ka zo kofar gidan su mutane. Ka tsare yarinya. Ka sa ta a cikin damuwa. Sai kuka take so ke. Dan Allah malam. Na ce miki ce ki yabo. Zan tabbatar ma da cewar Baba Sha'ibu babban mutum ne. Lokacin da na zo garin nan ya sauke ni, ya bani gurin zama, bai kore ni ba. Allah ya ƙara Baba Sha'ibu lafiya. To don haka akwai sinadari da ya bani. Duk wannan surutun da kake gajanci kake malam. Da Allah ki tafi. Dan banza, kace ba ka ji, kace kai takadiri ne, kace kai takadiri ne, da na tabbatar ma da kai karamin baka kai ba ne. Madadin kauna, madadin. Abin da ka shuka shi ne za ka girba ba wai ne ba, ka biye wa duk son zuciyar ka shiga ba aune ba. Ahmad, gaskiya na ji daɗi sosai da ka zo garinmu. Saboda ban yi taɓa tsammanin za ka iya shigowa ba. Ai baki sani ba, tunda na ce miki zan zo, to babu abin da zai hana ni zuwa sai ikon Allah, kuma gashi ya bani iko na zo. Gaskiya na ji daɗi sosai. Na yi farin ciki. Gani nake kamar ma kin fi jin daɗin zaman garin nan fiye da gida. Ahmad, wallahi ina cikin tashin hankali. Ina cikin damuwa sosai a garin nan. Tashin hankali kuma? Me ya faru? Wallahi wani mashiriki ne na haɗu da shi. Tun da na haɗu da shi nake cikin tashin hankali. Mashiriki kuma? Ke me haɗin ki da mashiriki? Ranan fa haka mutumin nan ya zo ya zagaye ni. Wani sani yana zuwa yana gogewa. Wallahi a nan take ya haukace. Kai, amma kina ji? Duk irin wayannan mutanen in ka yarda da su shine wani abu in sun maka ma yake damunka ko yake taɓa ka. Amma in kika ɗauke hankalinki daga kansa ba abin da ya shafe ki da shi, wallahi ba abin da ya isa miki.
Ha ba. Ba za ka gane ba, cewa fa yi sai ya aure ni. Ke zai aura? Aure kuma? Wallahi. Ha. Amma fuska ya samu ai. In a ce baki taba shiga harkarsa ba menene dalilin da zai hada ki da shi har ya dinga miki magana aure? Ha. Ahmad, dan Allah dan Annabi. Ka dauke ni mu tafi dan Allah mu bar garin nan. Dama na kira mu na ci mata zan dawo. A'a, kin san ai ba zai yi ba tunda ba haka bane ya kani. Ni na zo kawai dan in ziyarce ki ne in ganki mu gaisa. Rabona da ke tun a makaranta shine abin da ya kani. Ya za a ji labari kuma daga can gida na zo na ɗauko ki nan kuma su ji labari na zo na ɗauke ki. Kin ga wannan ai ban kyauta wa kaina ba. Ahmad, dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Dan girma Allah ka tafi da ni ka bar mu tafi mu bar garin nan. Wallahi ina cikin tashin hankali. Tsaya. To, ba zan kita taki ba, amma bisa sharaɗi ki shiga cikin gida ki gaya musu cewa na zo zan tafi da ke idan sun yadda zan tafi da ke idan ba su yadda ba kuma ki zaman ki. Gaskiya ba zan tafi da ke ba zo in jawo kaina abun magana daga ziyara a ce na zo na ɗauke ki. To shikenan yanzu bari na shiga sai in je in gaya musu. A to ki je ki gaya musu mana. To kai ma ka shiga mota. To ki je ki gaya musu mana. Ka dai shiga mota tukunna. To ki je ki gaya musu mana. Iya ka shiga mota mana to. To sauri ki. Ke wannan ce irin sallama ce daga shiga hakin dawo? To ba kai ka ci ba in je in gaya musu da gudu fa na je na gaya musu dan Allah ni dai mu tafi. Shikenan. To, na ji da abin da ka faɗa. Ƙarya yake. Bari in gaya miki ƙarya yake yi. Ina gaya miki ƙarya yake yi. Da ka je ka ce mata ka san inda iyayenta suka yi, ina jin ku. Ina jin ku da abin da kuka yi. To ƙarya yake. In har so kike yi ki san asalin ki san ke wace ce. Na karanta miki wannan magana da manyan baki ki shiga duniya. A can ne duniya da ke makaranta ce za ta karanto miki wace ce ki. Amma ba nan ba. Kai kuma daga yanzu in ta sa kafa ta fito daga cikin gidan nan ka ƙara taka kafa ka huta ka sani sai na tsine maka idan kuma tsinuwa bata hau kanka ba zan maka mummunan baki da za ka haɗu da mummunan ibtila'i a rayuwarka malama a yi wajen ba da tsohuwa ka haɗa kuɗi aka gina wannan gidan ba a zuwa wuce fita mana ko an haɗa kuɗi da tsohuwa ne an sai nan gidan dole malama fita a jiya ne wa shige ciki karni ne karni suna na karni kaga cin amana ba shi da kyau zaka tashi baka da laka wanda duka cuta to ka sani a hankali abin zai bi ka taimako kake sanyi ko ra'ayi kake dan kanka ka bar hannunka ka ɗauko yayi